والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار لازم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواس قلوب الأقدام فريد داري على الإلاقي حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأد في بنظرة تأتي لنا بالظفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العبد لله الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله يومنا زما na 158 bayan mun yi zama na baya muna warware tambayoyin da ake wa Shehu Tijjani wanda tambayoyin ya zo daban-daban a cikin kashin digo daya bi ma'ana daga farkon cewa ina ne yaya ake yi farkon arifi ko wanda Allah ya masa buɗi daga matakin ma'ari'amin musulunci ya zamo ya shiga matakin imani haskensa daga ina yake wanne ne mai bambancin hasken to daga nan ne aka tada magana alhamdulahi kowanne an yi dilala kaɗa'i na yanke shi kuma an kai maratib ɗin menene aikin shehi menene aikin shehi shin shehi yana shiryar da mutane da aikinsa ne ko da maganansa shin shehi yana magana akan matakai guda uku matakan nan guda uku yana magana akan kansa yana magana akan manzo Allah yana magana akan rabbul izzati duk ya warware wannan ya komo to shin shehi me ma aikinsa ne mujarradin aikinsa yana gyara ne akan zuciya da ruhi zuciya da ruhi wannan shine aikinsa to in aikinsa kenan to yana tafiya ne da wannan aikin menene natijarsa ciki to duk wannan Shehu Tijjani ya amsa ya faɗa menene ruhul arwahi ya faɗa duk dai an hallale wannan mushkilan alhamdulillahi duk wanda ya saurari karatunmu na baya wato karatu kaman guda uku kenan mu ce daga kan 150 zuwa 158 din nan in Allah ya da zai sami hallale na mashakil din in Allah ya yarda to yanzu cikin tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani sai dai Aliyu Harazmi yana ce masa wa sa'altuhu radiyallahu anhu na tambaye Shehu Tijjani an ma'anar baitaini akwai waɗansu baitoci guda biyu al-mashahuraini mashahurai min kalami ba'dul arifin daga cikin maganan ba'dul arifina wasu daga cikin arifai wahuma baitocin su ne ainani lan yaktubuhuma qalamun fi kulli ainin min al-ainaini nunani lan yaktubuhuma qalamun fi kulli nunani min nunaini ainani me ake nufi da wa'annan ainun da nunu
duka guda biyu ne ko ina ya zo. To me ake nufi? Ana magana ne akan zatin Allah da kuma ja'izi da zatin Allah. To amma shin mutumin da ba masharabinsa ko zauƙinsa ba kenan zai iya gane wannan ko kuma zai fasaranta shi ne a mujarradin larabci? To duk waɗanda suka zo wanda ya yi ƙoƙari ya bayyana shi a mujarradin larabci zai ce aina ne idanuwa biyu lan ya katufu ma kalamun, alƙalami bai taɓa rubuta su ba. Fi kulle ainin, a kowane ido, min al'ainaini, daga cikin idanuwan, nunani, akwai nunun guda biyu. To nunani akwai nunun guda biyu, lan ya katufu ma kalamun, alƙalami bai taɓa rubuta shi ba. Fi kulle nunani, fi kulle nunun, daga kowane nunun minan nunaini ainani, a cikinsa akwai idanuwa guda biyu. To misali ina ganin watakila iya ƙurewa mai larabci abinda zai faɗa kenan. To amma yare ne, a cikin larabci ne amma yaren larabci ne kuma, saboda haka shine sufanci. To a shehu jani sai ce to in kai ka fahimci haka abinda ake nufi kenan, to abinda shi ake nufin ba haka bane. Fa ajaba radiyallahu anhu bima nassahu, shehu jani ya ce ilam ka sani annal ainul ula, ainu na farko, ainihi shine zatin Allah ne. Alwajibatul wujudi, ita ce wanda take wajibal wujudi a san Allah. Kaga alwujudu kenan. Li zatiha min zatiha, kasanta a zatinta min zatiha, min kulli wajahin, ta kowane fuska ka san samuwan Allah samuwa ne. Wa bi kulli itibari, ko me ma za ka iya faɗa ka gane dai akwai Allah, kuma samuwarsa samuwa ne. Wal ainu sani, shi kuma ainun na biyu din, shi kuma isti'aratun ja'izun ne, ja'izatul wujudi ne. Ya yiwu Allah ya halatta a sami wannan samuwan min wajahin. Kaga abinda ake nufin kaman kaga ainani, ainul awwali zatullahi wa ainus sani al-khalqu, in ka so ka ce annabi Muhammadu. Wannan shine abinda ake nufi da wa'innan yaran. Yawwa, saboda ko ba komai ka gane annabi Muhammadu samuwan Allah ne aka yi shi, kaga ja'izi ne, ja'izul wujudi ne. Amma kaga wajibul wujudi shine ubangiji. To shi ma ya halatta a same shi kamar yadda aka same shi, ya zama ja'izul wujudi kenan. Daga nan kuma kaga ya tafajjara, ya tanashara, ya takassara, har ya zawo yana wa manzala sallallahu alaihi wasallama ya zamo shi ne Adamu, shine Musa, shine Nuhu, shine ni, shine kai. Ai wujudu ne, ko ba samuwa ba ne, an riga an samar. To kaga wancan wajibul wujudi, wannan ja'izul wujudi. Aina ni kenan, abinda ake nufi kenan, wallahu alam. Sannan wal wajibatul wujudi min wajhin, wajibul wujudi ne shi ma min wajhin, daga wani fuska. Fa innaha min zatiha li zatiha, daga zatinta zuwa zatinta, ja'izatul wujudi. Ka gani. Wa min haythu ta'allaqa al mashi'atu, ta gurin da mashi'a kuma ya rataya bi wujudiha, da samuwanta, wa ihadatul ilmi biha, da kewayewan ilmi, wajibatul wujudi, shi ma wajibin samuwa ne, dan an yi za a samar da shi. Kuntu kanzan mahafiyan ne, lam urab falamma, kaga kuntu kanzan mahafiyan, ainul awwali kenan. Lam urab falamma ahabbtu an urafa fa halaktu halqan, kaga jaizul wujudi kenan, in ka dauke shi a haka. Kaga jaizul wujudi kenan. To wannan shine da wa qawluhu fi kulli ainin min al-ainaini nunani,
a cikin kowane ainu minal ainaini daga cikin idanuwan guda biyu nunani akwai nunin guda biyu. Nunul ula nunin farko ananiyatul haqqi ana innani ana Allahu to wannan nunin kenan. La ilaha illa ka gani innani ana la ilaha illa ana to nunin da ake nufin kenan. Nunin samuwan ubangiji shi ake nufi a nan gurin. Wasaniya na biyu ananiyatul abdi yanda anallahu ya yiwu to a cikin hadaran ana da ka ga mai halifanci shi ma yana samun ananiya na abdu kenan. Ka taba ganin mai karantawa in ya zo ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa abudni wa aqimus salata li zikra ka gani shi ma zai faɗa kuma ya ce shi ne ana kamar yadda ubangiji ya ce shi ma ana ko ba ka bane la ilaha illallahu la ilaha illa anta la ilaha illa huwa ko la ilaha illa ana innani ana Allahu la ilaha illa ana kaga la ilaha illa huwa la ilaha illa Allahu la ilaha illa anta la ilaha illa ana. Karatun yana da sarƙafiya ko amma dai an ji ko to wannan yanda zati na ananiyatul haqqi ya bi to haka ananiyatul abdu kuma zai zo ya bayar shi a matsayin hikaya. Wa zalika annahu lamma tanazzala bihi sirrul qudsi lokacin da ta sauka sirrul qudsi allahuti kaga anal abdu kenan. Anal abdu abdiya ce take nan gurin domin hadaratul lahutiya ne ba hadaratul hahutiya ba. Hadaratul hahutiya ilahu ne, hadaratul lahutiya sayyidina rasulullah bima sahibahu abinda ya kusance shi min al-anwaril ilahiyya daga hasake na ubangiji allati ajazal aqalu an fahamin wanda ya gajiyar da kwakwalwa ajazal aqalu ya gajiyar da kwakwalwa an fahame aƙalla ƙalilan minha baka isa ma ka riske mafi ƙaranci daga cikin ƙarancin ka fahimci me ake nufi a nan gurin baka isa ka fahimta ba saboda hadaratul amani fadalan an ihadatu bi kunhiha balle kama gane yaya take gaba ɗayanta ka fahimci aƙalla ƙalilan ɗin ma bai yi ba. Wasara fi kulliyatul abdi yayi naso fi kulliyatul abdi zalika cikin kulliyan bawa wannan sirrin wa nurin da haske arahullahu sai ubangiji ya nuna masa bisababiha da dalilin wannan mahawa da'iratul gairi wal gairiyati kaga wannan wasara fi kulliyatul abdi sai yana so a kulliya na bawa wannan nunin din ya yi saryani ya yi naso cikin kulliyatul abdi zalika sirru wannan sirrin da wannan hasken sai Allah ya nuna masa bai sababi ha da wannan sababin saryanin mahau da'iratul gairi wa gairiyati shine a tsarin tarbiyyar Allahumma alaika mu'awwali wa bika malazi wa ilaika iltija'i wa alaika tawakkuli wa bika
siqati wa ala haulika wa quwwatika i'timadi wa bi jami'il majari ahkamika ridai. Kaga ya ɗaura wannan gurin. Wa bi jami'il majari ahkamika ridai, duk wani hukuncin da kai na yadda. Wa bi jami'il majari ahkamika ridai wa bi iqrari, kaga bi sarayani, to wannan sarayanin ake magana. Wa bi iqrari bi sarayani qayyumiyatika fi kulli shay'in. Mun san na son ka cikin kowane abu ne, babu abin da baya gane Allah na jikin abin. Sarayani ka kenan, to wannan shine wasarafi kulliyatil abdi zalika sirri wan nuri arahu Allah. To daga nan ne sai Allah ya nuna masa bi sababiha, saboda wannan saryanin mahau da'iratul gairi wal gairiyati, sai a shafe duniya da lahira, ba abin da zai gani illa ana, illa ana shi yake nufi. Falam yabqa fi shuhudil abdi, babu abin da zai saura cikin shuhudul abdi illa ahadun fi ahadin, sai dai ɗaya cikin ɗaya. Bisalabi ta'addudi, amma kuma da a cire maka babu ta'addudi, ko ina za ka gane huwa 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 huwa. Wa bi kulli itibari, wa bi kulli wajen, da kowane fuska da kowane itibari. Wa fi haza amrun, wa fi haza al'amru, a wannan lamarin za ka gane me ake nufi. Wai za nazara fi zatihi, idan ka kalla zatinsa lam yara illa ahadun, ba za ka ga wani abu ba sai Allah ɗaya ne, ba za ka ga wani abu ba illa ahadun. La ya qabalu ta'addudu, baya karban in kace gashi nan shine dai, komi abin da za ka gani Allahu qul wa zaral wujuda ne, ɗaya ne, babu wani abin da yake biyu. Ko menene ɗaya ne abin, ko meye ɗaya ne. To kaga za ka kawar da ta'addudin wala gairiyatin, ba duniya ba lahira, komi ɗaya da ka gani. Wai za nazara fillahi, idan ka kalli Allah lan yara illa nafsahu, ba za ka ga komi ba sai dai ka ga nafsahu, hakikan yadda abin yake. Wai za nazara fi kulli shay'in, idan ka kalli kowane abu lam yara, ba za ka ga komi ba illa ma nazara, sai abin da ka gani. Wa fi nafsi, kuma da cikin abin da ka gani. Wa hadha huwa mu'abbarun, shi ake nufi bi jami'il kulli. Ga abu mai yawa daya, ga abu daya mai yawa, jam'ul kulli kenan. Wal ittihadul haqqi, a nan ne komo ya matse ya shaƙe ya take ya zama ɗaya. Wal mahawil muhaqqaqi, shine kuma shafe wannan na haƙiƙa. Wa zalika, wannan kullu bi sababi zuhuri zalika sirri, wannan dukkansa saboda sababin bayyanan wannan sirri ne. Wa nuru fihi, da hasken da ke cikinsa. Fagadda alaihi ma kana yajiduhu, sai ya lullube abin da ke tare da shi wanda yake jinsa qabla wujudihi, kafin samunsa. Wa da'iratu hissihi, da da'irar motsinsa. Fa in nazara fi aina nafsihi, idan ya kalla cikin kansa, allati ya wajibatul wujudi, wanda ita ce wajibatul wujudi min wajahin, ta wani fuska. Wa ja'izatul wujudi, wato kaga na farko kenan. Fa in nazara fi aini nafsihi, ainun farko kenan, ainun nafsihi allati ya wajibatul wujudi, wanda Allah shine kowa ya san shi. Wala in sa'altu man halaka samawati wal ardi la yaquluna huwa, shine Allah. Min wajahin, wa ja'izatul wujudi min wajahin, idan ka duba kaga ja'izatul wujudi, samuwar annabi Muhammadu, ko a ce maka samuwan annabi Adamu a iya fagen iliminka. Annabi Adamu kaga aka sani,
aka samu kaga jaizatul wujud ke nazara fiha to zaka ga ananiyatuhu ainu ananiyatul haqqi abinda zai faɗan haka Allah zai faɗa innani ana Allahu haka zai faɗa maka amma kuma Allah ne Allah to amma ananiyar sai ta zamo in ma haka ta shafe ta yi ittihadi haka za ta zamo ta zamo ainu ananiyatul haqqi wa ananiyatul haqqi ainu ananiyati ananiyar ita ce tasa ananiyar Allah kuma shine kaga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana yace inna anzalna inna mu muka saukar inna to idan inna nahnu nazzalna zikira inna nahnu in aka ce nahnu ko jami'i ne alkulli to amma nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna to Allah da suka saukar irin wannan kaga ananiya ce amma kuma abu ɗaya ne komin rashin hankalinka a fahimta da ka dawo ka ce ai Allah ne shi kadai haka da ka ce ya rage maka kuma ka fahimci larabcin to ananiyatul abdil ananiyatul wujudul mutlaq ne da ananiyatul abdul jaizi shine domin duk wani abin da ba Allah ba sunan shi bawan Allah to amma Allah sai ya ce mun saukar fahuma to anan suka zama ananiyata ne ananiyoyi ne guda biyu ƙa'imata ne wanda suke tsaye fihi a cikin idrakan zauƙiyan da ka riski wannan ne da zauƙi ba da idrakan wa zauƙan da idraki da zauƙi haka za ka gane Allah ana hissiyan wa shuhudan a hissi shuhudi yaƙiniyan fa hazihil ainu wannan ainun allati fiha nunani wanda a cikinta akwai nunani nunul ananiyatuhu shine nunu na ananiyarsa wa nunu ananiyatul haqqi da nunun ananiyar ubangiji wa iza nazara fillahi idan mutum ya kallo cikin Allah nazara ainul haqqi ainu nafsihi zai gani ainul haqqi ainihin haqqu ubangijin to ainu nafsi sai ga shine shi wannan tarkoko kenan ko shine mutum zai ce ai irin wannan suke gani karon farko su ce kawai Allah an ce mutum Allah an ce mutum Allah to abinda yake surorin gabaki daya ba wai ana magana akan a'a kaman yanayin yanda Allahu shine wujudul insan samo mutum ana ce masa ja'izul wujudi ko to ce yana da siffofi na ma'ana da ma'ani ya tar ƙadirun yana da ikon yi wani abu muridan yana da nufi akan wani abu sami'an yana jin abin da aka gaya masa basiran yana gani ko sami'an basiran mutakallimun yana zance wannan kaga duk siffa ce ta ubangiji kaga wajibul wujudi ja'izul wujudi suran aka yi taɗbiƙinsa a jikin ɗan adam saboda haka ya zama halifan Allah mala'ika bai taɓa zama halifan Allah ba saboda bai samu wa'innan siffofin ba mala'ika bai taɓa zama halifan Allah ba saboda bai samu cikakken wa'innan siffofin ba amma mutum
ya samu wa'annan siffofin saboda ɗaukan sirrin rabbul izzati. to kaga nazara ainul haƙi ainun nafsahu wa waje da fi ainul haƙi nunani, zai ga a cikin ainul haƙi akwai nunun guda biyu, ananiyatul haq wa nunu ananiyatuhu, da ananiyan ubangiji da kuma nunun ananiyatuhu. Inna dinnan da yake faɗa la ilaha illa ana, haka za ka faɗa kuma amma kana nufin ubangiji ne, amma kuma hakan za ka shiga cikin wannan nuno ka yi damu da mu. Inna ni anallahu, haka za ka ce, ba halin ka ce innahu huwallahu, ka canza. To shigan da ka yin an sa ka ne ka shiga a matsayin niyaba ai, kuma jaizul wujudi ne. To abinda ake magana kenan. To idan mutum ya yi tsalle ya faɗa rijiya sai ya yi tsalle 1000 bai fito ba, saboda bai kama tashar hanyar da za ka kai ba. Ba an ce ba mutum ne Allah ba haka ake nufi ba. A'a, Allah ya ara maka wani abu don ka zamo halifansa a bayan ƙasa. Da ya ara maka kuma sai ya baka ji, gani, menene ƙadirin wa maridan wa aliman wa hayyan, har ma sunanka alimu, kuma Allah ne al'alimu, amma an baka kuma da shi kake tutiya watakila, ko wani sunan kai tutiya da shi. Sirrori na gaiba la tudrakuhul uqulu, hankali baya iya riskan nan gurin, wala kawal bashariya ko ƙarfi na bashariya. Wa inna ma yunalu, ana samun wannan sirrin ne bi faidar rabbani, da kwaranyowan ubangiji rabbu, wal fatahul ilahi, da fatahi na ubangiji. Laysa lil kasbi ilaihi sabila, ba tsururin aiki ba ne za ka iya samun wannan. Fahaza, wannan ma fil baitul awwali, shine ke cikin baitin farko. Wa huwa amrun, lamari ne yunalu wanda ake samunsa bizauki, da zauki, wal kashfi, da kashafi, labil makali, ba zallan magana ba. Ba magana ba ne ke sa a riski wannan a gane abin da ake nufi. A yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin sama, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin ƙasa, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa jirgin ruwa, a yi adalci wa ɓangaren masu haɗa motoci, su faɗi irin yanayin yadda suke haɗa ƙarafunan. Ƙarfen da yake tashi a sama irin ƙarfen da ake yi kenan na mota, su ne ya kamata a gane menene yaya ake yin abin. Irin ƙarfen da ake yi wa jirgin ƙasa shine irin ƙarfen da ake ƙiran jirgin sama. Ya kamata kowanne a gane kuma me yasa aka bambanta shi. To in aka gane wannan, to za a iya sauƙaƙawa, a bar malaman sufanci su warware abin da suke nufi da kansu, ba a zo a ɗauko mai hawa babur ya zo ya ce maka zai maka wancan hukuncin ba zai yi ba. Don ka samu kawai fadala ina ya rabbaniya, kawai sai ka ce da ka yi hukuncin da kake so, ba zai yi ba. Wa amal baitu sani, amma baiti na biyu, wa huwa nunani, su ne nunin guda biyu, ilah. An nunul ula, nunin farko, ananiyatuka, ananiyaka kai, li'annaka in qulta, domin kai in kace ana fi hadal mahal, kamar yanzu
ana fi hadha al-mahal. aina anta ya fulan, sai ce ana fi bait au ana fil masjid. Ana zai ce ana fil bait, ana fil masjid, ana fi suq, ana fi safari halan, ana ananiya ce. Ananiya ka ne wannan. Wajatta ainaka hiya qa'ilatun, da kanka da ka ce kana kaza kuma kai ne. Wajatta ainul haqqi hiya qa'ilatun, da ka samu ainul haqqi, ubangiji ma yana faɗa fa hiya nunun fiha ainani. Shi ake nufi da ainani lan yaktubuhuma qalamun. Ainu ainaika wa ainul haqqi. Kuma dan Allah ainun nunanin, wannan nunun din sun fita daga cikin wannan, ka ce kai ne ana fi kaza. Wa man nunu sani, nunun na biyu, fahiya ananiyatul haqqi, ananiya ce ta ubangiji. Haisu ma samitahu ya ƙolu, yadda ka ji ubangiji yake cewa ana misul ƙauli ta'ala innani ana Allahu, ka gani? Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Innani ana kuma la ilaha illa ana kuma. Wajatta fi tilkal kalimati, a cikin wannan kalmar za ka samu ainul haqqi hiya qa'imatun, ubangiji yake magana. Wa ainuka hiya qa'ilatun, kuma ainunka tana faɗa, ainul lahi tana faɗa, littihadihi ma fi nazarin wahidin, kuma da ka kalle shi abu ɗaya ne. Dukkanmu nan wanda ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana, to Allah ne faɗa ko kai? An fahimci abin da yake nufi? To amma wannan ba itihadi ba ne? Itihadi ne, amma ɗayan dai ake nufi, amma kuma kai ka faɗa. Kamar misali as-sautu haka ne, al-lafzu ta haka ne, abdu ne da Allah ai. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Haka ne go? As-sautu wal lafzu, ya Allah ne ke karanta alƙur'ani? Kai ne kake karantawa, amma sai in ka sai a ce ka ji ƙur'ani, ka zama ƙur'ani ma gabaki daya, saboda ittihadi ne. Ka ji ƙur'ani, haka za ce. To ƙur'anin sautin ne naka, lafazin nashi ne, to kaman haka ne. Wa hadha kullu fi nazarul abdi faqat, wannan a kallon bawa ne kawai. Wa jallallahu, ubangiji ya ɗaukaka, an ya kuna hadha fi shuhudi, wannan ya kasance shine a cikin shuhudinsa. Bal ilmuhu subhanahu, iliminsa subhanahu wa ta'ala, wa idrakahu, da idrakinsa, wara'a haza, yana bayan wannan. La taltabis alaihi al-ahwalu, ba a daura masa wani halaye, iltibasi kenan. Wala tahtalidu alaihi al-ubudiyatu bi rububiyyati, ba hada wa Allah bauta da cewa ga rabbu ga abdu, kowanne kujeransa da ba. Fa ananiyatul haqqi, kaga al-ubudiyya bi rububiyya. To rabbu
aikinsa daban ai. Rabbu shine duk sarayanin nan ne fa yake gada da wannan. To fa ananiyatul haqqi huna, ananiya ta haƙu anan tajidu fiha ainaika, da ka samu ainunka wa ainuhu sabitatani, da ainunka da ainullahi sabitatani, dukkan suna nan ko suna nan. Bi nazarin yaqini, in ka kallo na yaqini, wa kashful ayani, kuma ƙuru-ƙuru za ka ga hakan ne. Fa ananiyatuka fiha, ananiyaka a ciki, ainaika wa ainuhu, ainunka da nasa, wa ananiyatu fiha ainuhu wa ainaika, da ainunka da aininsa, fi kulli nunin, a kowane nunin min nunaini ainani, a cikin idanu akan nunin guda biyu akwai ainihin guda biyu. Wa haza, wannan ma yasmahu bihil waqatu, abinda lokaci ya rubuta muku kenan ni Shehu Tijjani. Wara'ahu, bayan wannan malami hadur qaddun alal bali, ba za ka iya riska ba balle ka gane me ake nufi. To amma wannan alƙalami ya ba da dama a rubuta saboda inaya ta amsa a warware. Shine wannan ainani lam yaktuhuma qalamu fi kulli ainin min al-ainaini nunani. Haka ne. Wala tukshifanu da'iratul maqali, ba za a yaye masa da'ira ta zance ba. In ta min imla'i alaina, ya cika abin da aka masa imla'i. Radiyallahu anhu al'alimul allama, wane ne wanda ya yi wannan tambayan wa Shehu Tijjani? Shine al'alimul allama ad-darrakatul fahama sayyidi Muqtar bin Talib Tilmisani Maghrib, wa huwa min ajall ashabi sayyidina radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wa kabaruhum ilman, yana daga cikin manyan su cikin ilimi. Wa ausa'ahum, kuma ilimin wadatacce. Allah ya ba mu albarkacin su. Wa min haddihi naqaltu, daga abin da ya tambaye Shehu Tijjani ya ciro shi Sheikh Sayyidi Ali al-Harazmi wassalam, amince tabbata. Wasaltuhu, na tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu anil jinni, akan aljanu. Hal yadkhuluna aljannata, shin aljanu ma za su shiga aljanna? Wa yatana'amuna fiha kal adamiyin, da su ni'imtu a cikin gidan aljanna kaman banu adam? Aw la nasiba lahum fiha, ko kuma ba su da rabu a aljanna? Wa hal yarjuuna turaban, su ma ana mai da su ƙasa ne? Kal haywan, kaman dabbobi da Allah yake cewa kunu turaban, to su ma suna zama ƙasa ne kamar yadda a dabbobi suke zama ƙasa tsakaninsu da bambancinsu da ɗan adam? Amla, ko kuma ba haka ba. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijjani ya amsa bi qawlihi anna al-qawla allazi yajibu al-masir ilayhi, maganan da kuka yi abin da ya kamata mu koma kansa, inji Shehu Tijjani. Wa huwa ainul haqi, shine asalin gaskiya wa sawabi da dacewa, saboda an samu gigituwa da yawa akan cewa aljanu za su shiga aljanna ko ba su shiga ba. Shehu Tijjani ya ba da cewa aljanu 'yan aljanna ne muminansu. Yan aljanna ne muminansu, ya kafa dalili da nususu, nassosin alkur'ani da nassi na hadisan manzo Allah. Yana cewa annal janna, su aljanu mustawun, sun daidaitu ma bani adam, da su da banu adam, fi umumi takalifi, cikin duk muminin kaga inna minna wa minna, to ka gani su musulman ma ba haka bane. To tun da kira ya zamo iri daya,
to aljanna kuwa za ta zamo mashiga ɗaya. Inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikinmu akwai mutanen kirki kuma akwai 'yan iska. Mu ma cikinmu haka ne, akwai mutanen kirki akwai 'yan iska. To haka ne. To kaga sai ce to wannan annal janna musta'una ma bani adam fi umumi takalifi bil qiyam bi amrillahi amran, akwai horo da Allah ya musu wajen tsayawa wa nahayan wa tahariman wa wujuban. Yawa nahayan tahariman wa wujuban, duk wannan horon inda yana kan musulmi yana kan musulmin aljani duka. Wa fi umumus risalati ilaihim, wajen kira wa da'awatin ilallahi ta'ala, da kiransu zuwa ga Allah, manzanci da kiran zuwa ga Allah, la farqa bainahum wa bain bani adam, babu bambancin tsakanin aljan da dan adam fi hada al'amari, cikin wannan al'amari allazi zakarnahu, wanda za mu ambace shi ko muka ambace shi bi qawadi'in nususi, da nasi yanke alkitabu was sunna wal ijma'u, qur'ani da hadisi da ijma'i. amma alkitabu, fadin ubangiji, fama zakarahu Allahu anhum fi suratul ahkafi, da abinda Allah ya ambata akan haƙƙin jinnu a suratul ahqaf, wa fi suratul jinni, da kuma cikin suratul jinni, wa sarihun, dukkan su ayoyin a bayyane suke, la yaqbalu tawilat, ba sa karban tawili. wa sunnatu, a cikin hadisi qaulu sallallahu alaihi wasallama, bu'istu ila saqalaini, an turo manzala ne zuwa saqalaini, insu wal jinnu kenan. Shine insu wal jinnu. wa huwa hadisun, shi ma hadisi ne majma'un ala sihhatihi wa tawaturihi, ya kai haddin tawaturi ma bayan ingancinsa. kullu mani taga da hilafu, duk wanda ya ce aljanu ba za su shiga aljanna ba, muminansu ya musanta wa'innan nassin qur'ani da hadisin manzala, kufurun, kafirci ne. kaga akwai nabi ma tare da zai kawo nususun ma. Shehu Tijjani, Allah ba mu albarkacinsa, Allah ba mu albarkacinsa. Shehu Tijjani, Allah ba mu albarkacinsa, wallahi. To abin ya yi duhu da yawa, ya yi nauyi. Tun da gana annabi ma ba a yarda da shi ba tukunna, gana annabi ma ba a yarda da shi ba, ana ganin annabi an wuce gona da iri a kan shi. To kaga, to ya za ka yi ka gane na Shehu Tijjani, ya za ka yi ka gane na Shehu Tijjani. Amma mutum ya duba kalma kawai ɗaya, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa qur rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. Shehin ɗariƙa ya fi uba kuma. Shehin ɗariƙa da ya maka tarbiya, ba kowane shehi nake nufi ba. Shehin ɗariƙa ga babanka ga shehun ɗariƙa ya fi babanka. To amma ka duba, wala ta ƙullahuma uffin wala ta nahruma, baka gama gane ma matsayin babanka ba tukunna. Allah kiyaye. Ana kwama cala dukkanmu dai astaghfirullah kawai. Wani aqdal ijma'ul umma, an kulla ijma'in umma ala haza akan wannan fi umumi risalati lana wa lahum, babu itiqadin ijma'i ne yanda Allah ya turo
qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun wa qalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi fa amanna bihi qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Kaga yanda aka turo annabi Muhammadu wa jinnu, an turo annabi Muhammadu wa insu. Wannan kaga an gama. Wa umumu da'awatina wa da'awatim ila Allah ta'ala, da kiranmu da kiransu zuwa ga Allah ala lisanin rasuli sallallahu alaihi wasallam duk a harshen annabi ne. Wa fi umumi takalifina, cewa ku yi kaza amran aw nahayan wata kalifihim bil qiyam bi amrillah, da kallafa musu tsayawa da al'amarin Allah. Wa haisu kana al'amru, tunda abin kana haka yake, ba hum mutasawuna lana, mun yi daidai da su fi ma yashtamilu alaihi al-umumul khidab al-ilahi, cikin duk abin da Allah ya yi magana akan jinnu to ya yi magana akan insu, ko ya yi magana akan insu. Wan nabawi, da magana ta manzo Allah, min taqriris sawabi, in sun yi aikin lada za a ba su, wal iqabi, in sun yi aikin zunubi za a yi musu iqabi, mimma ta Allah aw asahu, wanda ya bi Allah ko ya saba masa, minna daga cikin mu wa minhum daga cikin su, wa dukhulul jannati, haka ma shiga aljanna, wa tamattu biha, kuma su ji daɗi in sun shiga aljanna, liman ata Allah, wanda ya bi Allah, aw gafara lahu ma'asi, ko kuma Allah ya gafarta masa zunubi kamar yadda yake gafarta mana. Wa kana mu'minan minna wa minhum, da mu'minus da mu'minan mu duk ɗaya ne. Wal azabu bin nari, za a yi musu azaba da shiga wuta kamar yadda za a yi mana. Wa dukhula haliman asallaha, za su shiga wuta wanda suka saba Allah, walan yaghfir lahu minna, ga wanda Allah bai gafarta musu daga cikin mu ba ko daga cikin su. Yashhadu li haza, ayan qur'ani ya faɗa, ya nuna qaulu subhanahu wataala, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi izni rabbih, bi iznillahi. Wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba turo wani annabi ba illa liyuta'a, sai dan abi shi, bi iznillahi, Allah ne kuma yace abi shi. Wa qaulu subhanahu wataala, manzo Allah ya sake, ubangiji ya sake cewa, man yudi'ir rasula, wanda ya bi manzan Allah faƙada da Allah, to Allah ya bi. In dai ka bi manzan Allah to Allah ka bi. Wannan shine yake nunawa idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, bai shiga musulunci ba, sai Allah ya ɗaga abin ya bayar a hannun annabi Muhammadu. Wannan ya isa 'yan izala su gane nassin wannan, su yi tafakkuri kuma. Idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, bai shiga musulunci ba, bai shiga musulunci ba. Amma ya ce ashhadu anna muhammadu rasulullah, ya shiga musulunci. Shi yasa wai in mutum ba kai, Allah ya kiyaye, wai ban san, shi yasa nake cewa annabi Muhammadu shine second command na Allah. Kaga al-yawma najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, amantu billazi amanat bihi banu isra'ila. Su waye ne banu isra'ila suka yarda da shi? Ina ce Allah ne. Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila. Allah, la ilaha illallah ne fa, ko ba shi bane? Fir'auna ya musulunta? Amantu billazi amanat bihi banu isra'ila, yace wa ana minal me. To amma ku duba jinkirin Musa rasulullahi a rigan niyaba, domin annabi Musa na'ibin annabi Muhammadu ne a gurin. Jinkirin wa ashhadu anna Musa rasulullahi da bai faɗa ba, saboda haka bai ce ashhadu anna Muhammadu rasulullahi bane. Da ya faɗa da ya ci bulus, amma rashin faɗansa aka jinkirtar da shi, aka hana shi, bai musulunta ba. Da ya ce ashhadu anna Musa rasulullahi ne, to shi ma da ya shiga cikin rigan annabi Muhammadu. Haka abin yake.
to wani riga ne inda na maruzu zai ce ashhadu anna ibrahim rasulullahi yana jin kanshi inda zai ce to yana tare da Allah amma rigimansa ga baki daya ya yarda da Allah amma annabin ne bai yarda da shi ba to risalan kuma yadda da Allah ba shi ba ne annabi Muhammadu ne domin yadda da Allah dutsiyanka ka san Allah ne yake maka in ba haka ba ka gaya mana yadda gashin kanka yake ƙara tsayi a wani lokaci ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci ijazi ne Allah ya kiyaye fayyar sadiqatun fi kulli ma ursila ilaihim wannan gaskiya ne cikin duk abin da aka turo zuwa gare su liman amana billahi ga wanda ya imani ga Allah wa qama bi riayati hududihi ya tsaya yana kiyaye haddodinsa a kame da hukuncinsa amran wa nahyan a ce kayi a ce ka bari fala farqa bainahum babu bambanci tsakanin jinnu wa bainal adamiyina da dan adam fi hadha shumuli a tattare a risalatu wa da'awa a kiran risala da dawa ilallahi wa takalifu bil qiyam bi amrillahi da takalifi da tsayuwa da al'amarin Allah minna wa minhum da mu da su gaba daya qala subhanahu wa ta'ala ubangiji ya ce tilka hududullahi ga haddi na Allah wa man yuti Allah wa rasulahu wanda ya bi Allah da annabinsa yudkhiluhu jannatin ka gani yudkhiluhu jannatin yudkhiluhu wa man yuti Allah wa rasulahu wanda ya bi Allah da manzansa ku gani fa wanda ya bi Allah da manzansa wannan fa adiullah wa rasula Allahu wa rasuluhu ahqqu an yarduhu Allahu wa rasuluhu ya zuwa Qur'ani so 100 da wani abu ne amma duk da haka wahabiyawa da yin izala ba su yadda annabi Muhammadu sun yadda shi wani abu ne amma akwai wani abin da ba ba shi ba ko akwai wani abin da ba mar izini ba ko akwai wani abin da ba su a gurinsu suna da wani tauhidi keɓancacce wanda ba annabi a ciki to kaga wannan tilka hududullahi wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu halidin fiha wa dhalika fawzun azim ila qawlihi can baya zai baka a cikin nisa'i ne muhinun akwai walakanci akwai kuma fawzun azimun mushtamilatin bi jami'a hakaniha ya taru daga dukkan hukunci ala kulli fardin min afradil marsuli daga dukkan ɗaiɗaiku wanda aka turo masa ilaihim alladina amar rasula wanda Allah ya hori manzo bi da awatihim ya kira su ilallahi zuwa ga Allah wa qala subhanahu wata'ala ubangiji ya sake faɗa wa man ya'mal minas salihati wanda ya aikata aiki daga cikin salihai kaga jinnun au insa ne min zakarin au unsa ko namijin ko mace wa huwa mu'minun yana mai imani fa ulaika yadkhuluna aljannata zai shiga aljanna wala yuzlimuna naqiran ko da kaman abin nan ba wanda za a zalunce shi ko da kaman fatan bayan dabino babu wanda za a zalunce shi za a yi masa haka fahiyya mushtamilatun wannan ta taru ala kulli man ursila ilaihim ar-rusul duk wanda aka tura masa annabi wada'ahum ila Allah ta'ala kuma aka kira zuwa ga Allah to kaga wannan ya bada musulmai na jinnu da insu duk gabaki ɗaya za su iya shiga aljanna alhamdulillah wa qala ta'ala ubangiji ya faɗa fi haƙƙi ulul albabi masu ƙwayan hankali sune ulul albabi min almu'minina daga cikin mu'minai haisu ahbar anhum yadda ubangiji ya bada labari a kansu annahum qalu sun ce rabbana innana sami'ina ga gani sun ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani rabbana ubangijinmu innana sami'na mun ji munadiyan mai kira yunadi yana kira lil imani akan aba da gaskiya ka gani
ila qauli zuwa fadin Allah min zakarin aw unsa ka gani wa man ya'mal min salihati min zakarin aw unsa huwa mu'minun kenan to rabbana inna samina munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna ko to fayya mushtamilatun ala kulli man ishtamalat alaihi risalatu wannan ai duk ko ina wanda risala ta shiga wajen aka kira su zuwa ga Allah sun sani wadda wata ilallahi min aljinni wal insi ko mutum ko aljan wa qala subhanahu wa ta'ala ubangiji yayi alkawari ya fada wa adallahu almu'minina Allah ya alkawari wa mu'minai maza da mata wal mu'minati da mata jannatin Allah ya yi alkawarin da ya sa su a aljanna ta jarimin ta hati al'anharu ƙorama na gudana a ƙarƙashinta wannan aljannan irin kyautan da Allah yake wa bayinsa yana kai domin shi mustamirri ne ila yawmil qiyamati ba mun qadi bane fayya mustamilatun aylan wa qala subhanahu wa ta'ala innal ladina amanu wa amilus salihati wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau kanan lahum jannatul firdausi nuzlan da mu saukar da su aljannatul firdausi nuzlan masaukan su kenan wa kullu hazihi alayatu duk wa'annan ayan wa amsalha da misalanta mushtamilatun ala kulli fardin ya tattara akan kowane ɗaiɗaiku minal marsuli ilaihim ga wanda aka turo shi da ya imani wala yaltafit lana sadaran ba za a waiwaya ko da sadara ɗaya fil auraki cikin warka min ma yunaqidu haza a ce wai an ware wannan duk an zubar zai yi ba zai ba ko an zubar mu mun yadda mu kuma na tare da wannan fa inna tilka tahayulati aqaliya duk wannan khayala ne na hankali su ga ai bai dace a ce aljanni shiga aljanna ba kaza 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 wannan khayala ne shehu tijjani ya rusa shi da dalilai da nassin qur'ani da hadisan manzo Allah saboda haka shi ya kamata duk wanda ya ga an koma can to ba shi bane ba su da nassi ko ba su da nassi aqaliya bayyanatul butlan kuma ya ɓaci bi sarihin nususul kitabi wa sunna da nassi sarihi na kitabi alqur'ani ko sunna kama zakarnahu anifan kamar yadda muka faɗa baya wa fi gairi hadu wa fi haza in mai hankali ne kifayatun in kana da hankali wannan nassin ya ishe ka kama ya ishe ka kama nassin qur'ani ga balle nususu ne ba nassi ba nususu liman ta'ammala ga wanda yake da lura wassalam amince tabbata ga gare ku in ta min haɗi muhibbina haka ya zo daga cikin rubutun masoye musaidi al-muqtar bin ɗalibi a tilmisani kenan haka tambayan da shaujani ya bashi amsa min imla'i shehana wannan imla'in shaujani ya bashi min hibzihi wa lafzihi alhamdulillahi wal'abdulillahi wa ma bikum min ni'matin fa min Allah Allah ka kara mana son annabi ka sanar da mu manzo Allah ka taimake mu da manzo Allah Allah ya saka da alkhairi Allah ka fahimtar da mu ka fahimtar da mu ka fahimtar da mu ka fahimtar da mu bi jahi rasulullah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الفاتحة